To fa, kakakin shugaban jam'iyyar nan ta PDP sun yi babbar katobara a cikin jihar ta Kano bayan gudanar da gagarumin kamfen ɗin da suka yi a rana irin ta jiya kenan a cikin jihar ta Kano. Sun gudanar da wani babban kamfen inda shugaban jam'iyyar PDP ya yi katobara kuma sannan ya barin zance. Ga dai cikakken rahoton nan kai tsaye yana zuwa maka daga cikin wannan tashar tamu mai albarka yanzu ba tare da ɓata wani lokaci ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tashar tamu mai suna Bigola TV. To da Allah wannan zuwan ka ne na farko ka daure ka dangula mana subscribing kana ka danna mana alamar karrawa. Don hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun dora. Mun gode da kallon tashar tamu da kuke yi mai suna Bigola TV a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel din tamu mai dimbin albarka. To mai sauraro ka karkade kunnenka sannan ka gyara zama ka karkade kunnenka domin jin asalin bayanai dalla-dalla ta tare da shugaban jam'iyyar nan ta PDP da ya katobara a kamfen ɗin da suka gudanar a cikin jihar ta Kano. Kamar da kuka sani a ranar irin ta jiya Alhamis ne wanda ya daidai da 9 ga watan Fabrairu Atiku Abubakar ya dira a cikin jihar ta Kano domin gudanar da zazzafan kamfen ɗin nashi. Inda kuma ya tara mutane nesa ba kusa ba har da Malam Ibrahim Shekarau da kakakin jam'iyyar nan ta PDP wato Ayo. Inda an gudanar da wannan zazzafan kamfen ne inda aka zo aka yi maganganu da dama shi kuma shugaban jam'iyyar PDP ya katobara inda kamar katobarar da Asuwaju Bola Ahmed Tinubu ya a cikin garin Jos mutane ake mai dariya ake ɗaukar bidiyon ake yayata shi sannan shi ma irin ta yayi wanda Asuwaju Bola Ahmed Tinubu zai ce God bless Nigeria ya ce God bless APC sai ya ce God bless PDP. Inda shi kuma Ayudin ya ce APC ta zalunci mutane ta yi menene kawai sai ya ɗauko magana kai tsaye ya ce PDP ta zalunci mutane sannan kuma ta cuci al'umma. Alhalin kuma shi zai magana ne akan jam'iyyar ta APC sannan kuma sai ya kushe jam'iyyar da yake goyon baya wanda kuma hakan ya jawo musu wani abu da aka yi ta dariya mutane abin ya ba su mamaki nesa ba kusa ba. Inda dama kamfen ya gaji haka mutane dama in suka fito gudanar da kamfen suna yin irin wannan katobara tattare da lamarin. To mai sauraro me ra'ayinka tattare da wannan cikakken bidiyo da muka kawo maka ya kamata a ce ka turo mana sakonka ta hanyar zuwa kasan bidiyon mu kai mana comment domin yan duba da sakonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun dora muku bidiyoyin mu a wannan tashar tamu mai albarka. Kai dai kawai mai sauraro ka hanzarta domin dangwala mana subscribing kana ka danna mana alamar karrawa domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu. Daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora a koda yaushe kuma da zarar mun yi bidiyoyi za mu sanar da ku da izinin Allah.